yawwa wace ce ke yaki da suna ma Aisha wace ce ba wani sanin ki ma muka yi sosai ba amma dai wannan abin da kika fito kika ga mutane sanin kanki ne wannan abu ne ba wanda yake ya hau turbar dacewa sannan kuma kin zo kin yi manganu kin ce kaza kin ce kaza kin ce waye ya kamata a fito a zanga zanga ayi me su kuma waɗanda wasu daga ciki jakai da kikai masu karamin kwakwalwa irin taki kuma sun biye miki sun kama zanga zanga sun haddasa mutane husuma a cikin jama'a wannan to abun hauka ne kuma jahilci ne in ba kina da ilimi ke jahila ce ziddajinin al'umma aiki a banza a wuri babu halin wannan aikin tun wanda aka zidda jininsa yana kan kiwa wallahi tallahi kuwa kuma mu da za mu ganki wallahi sai mu ci ubanki kawai sai Allah kawai ana in banda ke jaka ce har ma wai ki zo ki sa mutane wannan tarzoma kawai muna zama mu ana zaman lafiya Najeriya da kudu da arewa duk ɗaya ne amma banda wawuna ciki banda ma matasan mu ya za a ce wata kawai da ilimin mu da komai wasu kawai lokaci ɗaya sun zama mana lissafi mu ba muna da ilimi mun yi karatun nan mun san kanmu mun san suwaye mu muna da ilimin addini muna da na boko sai zidda jinin al'umma aiki a bai su kuma masu karamar kwakwalwa irin taki ba za mu taɓa yafewa ba wallahi ba za mu yi ba Allah ya isa mu kuma mun ga miki wannan na farko kenan wannan ma mun yi shi ne babu shiri amma idan muka tashi da bi zaki ga abin da zai faru